Da yawa daga cikin 'yan garin Kaduna sun watsa gwamna Elrufai kasa a ido. Sun ce wallahi umarnin Baba Buhari za su bi power pass power. Ha kurin su je su asara ya basu da jangwangwama ba zai iya canja musu ba shi. Wasu mutanen da yawa ma sun ce su ba su karɓi tsohon kuɗi ba saboda kada a je a basu ya zama musu jangwangwama. Makamancin haka ne ke faruwa a garin Kano fa, amma kafin mu shiga da garin Kano ba za ku ji bidiyon da 'yan Kaduna suke ba gwamna Elrufai martani. Shi ba CBN ba, shi ba shugaban kasa ba. Shi shugaban kasa ce kaza ana karɓar 200. Shi kuma Elrufai ya ce ba haka ba wanda yake karɓa. So we can only obey the president. It's a very unfortunate advice to give to the citizen, because the president cannot issue an order, then a governor counter it. Haka zalika a garin Kano ma Baba Ganduje ce za a iya lalata duk wani bankin da bai karbi tsofaffin kuɗaɗe ba. Amma fa yanzu ban ga ko ban ji labarin wani bankin da aka ce ya karba ba. Hasali ma mutanen gari kowa ɗaɗɗare yake yana tsoron kada ya karbi kuɗin ya je ya karba asara ya karbi jangwangwama. Wasu mutanen ko suna ganin da cewa abin da Baba Ganduje da Elrufai suka shine daidai, domin shi kanshi Baba Buhari ai ya ƙi bi umarnin kotu. Wasu mutanen ku suna ganin da cewa ya kamata a ce Baba Buhari ya dauki mataki akan wannan abin da ke faruwa, domin zai iya kawo tashin hankali da kuma wani abin a Najeriya ba fata ba. Wasu mutanen ku irin su Reno Omokri, duk da dai ana zargin da siyasa a ciki, suna tare da cewa irin laifin da Elrufai ya fa kamar irin da laifin da Nnamdi Kanu yayi, domin duka suna faɗa da federal government ne. Federal government ta ce su kuma sun ce ba A ba sun ce B. To a ƙarshe me ra'ayinku dangane da nan batu? Mu dai Allah ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka mana ci gaba mai amfani. Amin ya Allah.